Hamzi young boy ne. Not going zai fashe. Hey. Karni wasa da dukiya, mu kula da dukiya, not going minus. Ashe lokaci yayi na kama arzikinmu, idan ta fashe zan sai Kano a rusa. Ayo ginin gidaje a ba kowa ya huta, idan ta fashe zan sai gida da mota, idan ta fashe zan je Dubai na huta, na mora arzikina na bawa lafiya na. Hey! Saura mintuna, not going zai fashe. Saura 'yan mintuna, not going zai fashe. Saura mintuna, not going zai fashe. Sai mun sha jarmiya in dai har ta fashe. Saura mintuna, not going zai fashe. Ashe dai arzikin muna nan a kiripto, mu dage mu kara himma wajen yin mining. Zan aure diyar Dangote da not going ya fashe. Zan je kasar waje da not going ya fashe. Zan kera kamfani da Notcoin ya fashe. Na kyautar da buhun kudi da Notcoin ya fashe. A wannan shekarar akwai attajirai da allonta za a samu sababbin alhazai. Da Notcoin ya fashe za a ga ruwan kudi masu kudin duniya. Ashe dai yanzu yan kiripto akwai kudi. Da Notcoin ya fashe za a ga ruwan kudi. Saura mintuna, Notcoin zai fashe. Saura 'yan mintuna, Notcoin zai fashe. Saura mintuna, Notcoin zai fashe. Sai mun sha jarmiya in dai har ta fashe. Saura mintuna, Notcoin zai fashe. Ashe dai duniya da girma, mu dage mu kula da nema. A space din kiripto akwai alkhairi, akwai arziki, akwai nasara. Ba za na manta da injiniya ba, injiniya Adam zakin kiripto. Saura mintuna, Notcoin zai fashe. Saura 'yan mintuna, Notcoin zai fashe. Saura mintuna, Notcoin zai fashe. Sai mun sha jarmiya in dai har ta fashe. Saura mintuna, Notcoin zai fashe. Saura 'yan mintuna, Notcoin zai fashe. Saura mintuna, Notcoin zai fashe. Sai mun sha jarmiya in dai har ta fashe. Saura mintuna, Notcoin zai fashe. Hamzi young boy ne. Notcoin zai fashe. Karni wasa da dukiya, mu kula da dukiya, not going minus. Ashe lokaci yayi na kama arzikinmu, idan ta fashe zan sai Kano a rusa. Ayo ginin gidaje a ba kowa ya huta, idan ta fashe